Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwan musulmai baki ɗaya da ma waɗanda ba musulmai ba, ne muku gaisuwa da fatan alkhairi a daidai da wannan lokaci namu wanda muke ciki. A yau ne insha Allahu zan koya muku yadda za ka cire account ɗinka na Gmail daga wayar Android a cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba ka je kana ta shiga wani guri. Wannan shine yadda za ka yi ka cire account ɗinka a cikin sauƙi ba tare da komai ya faru ba, ba sai ka je kana shan wahalar kanka ba. Kamar waɗanda suka san yadda za su yi su ɗora account ɗinsu a waya to ba su san yadda za su yi su cire ba. To yau ga dama ta sami yadda za ka yi ka cire, gashi za a nuna ma ba sai ka sha wahala sosai ba. Insha Allahu yau wannan bidiyon zai koya ma yadda za ka yi ka cire account ɗinka a cikin sauƙi ta hanyar shiga cikin setting. Farko dai yanzu bara mu tafi setting. Idan muka shiga setting, ina setting yake? Ga setting nan, gashi nan. Wannan gurin gashi wanda aka rubuta setting, gashi nan an rubuta setting. To lallai a setting nan gurin sai ka danna hakan ga sai ka shiga. Idan ka shiga setting, gashi nan an rubuta setting kuna gani dai. Sai ka jawo nan, ka jawo nan, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Za ka ga wani guri an rubuta account. Gashi nan an rubuta account, sai ka shige shi. Idan ka shiga, sai ka jawo, idan ka shige shi ga account nan, in na Facebook kake son ka cire daga wayarka, idan na Google ne, idan na Gmail ne zan ce maka, idan kuma na gashi nan na Messenger ne, WhatsApp ɗin, Facebook ɗin Messenger ko Facebook ɗin Lite, gashi nan ko Telegram ko WhatsApp, duk wanda kake son ka cire. Ka gane, yanzu ni bara in kwatanta zan cire wannan ɗin nan wanda aka rubuta Ashiru Muhammad ɗin nan, zan cire shi. Ka gane? Sai ka shiga. Gashi nan an rubuta maka remove account. Remove account. Kawai shi wannan remove account ɗin shi kaɗai za ka danna kamar haka. Da ka danna shi zai rubuta maka remove account. Da ka danna shi zai cire account ɗin kwata-kwata da kan wayar. Amma bara in danna saboda ka gane abin da ake nufi sosai da sosai. Ka gane kenan. Ya ka gani? Ya cire shi kwata-kwata daga kan wayarka. Yanzu ka ga babu shi. Babu shi kwata-kwata. Yanzu ka ga babu shi kwata-kwata. To wannan shine yadda za ka yi ka cire account ɗinka, kowane irin account ne daga waya, kowace irin waya Android. Indai kana son ka cire account, nan za ka zo ka cire account ɗinka. Idan kuma neman wannan account ɗin ya maka wahala kamar yadda a wata wayar yana da ɗan wahala, sai ka shiga nan gurin hakan. Sai ka dawo nan, ɗan dawo nan baya. Idan ka dawo nan baya, ka gane kenan. Idan ka dawo nan baya, sai ka shiga nan wajen da aka rubuta search setting. Sai ka shiga nan, sai ka rubuta account. Ka gane kenan. Gashi nan account, sai ka rubuta account. Da ka shiga account haka, sai ka danna nan wajen. Ga account nan insha Allah za ku ga account gashi nan ya zo. To idan account ɗin nan ya zo sai ka shige shi hakan. Idan ka shige shi haka sai ka ƙara shiga wannan na ƙarshen. To za ka ga gashi nan yadda za ka yi ka cire wayarka. Yadda za ka yi ga account ɗinka nan duk sun bayyana. Wanda kake so ka cire sai ka danna ka cire. Ba don komai ba saboda mutane da yawa in za su saida wayarsu suna da account ɗin Gmail ba su san ya za su yi su cire ba. Insha Allahu a bidiyo na gaba kuma zan koya maka yadda ko da ka saida wayarka baka cire account ɗinka ba, za ka cire shi insha Allahu ta cikin Gmail ɗinka. Za ka shiga ka cire shi domin Gmail yana da matuƙar muhimmanci. Kar ka yadda ka saida wayarka, ka sayarwa da wani wayarka ba tare da ka cire Gmail ɗinka ba saboda yana da matuƙar amfani. Na gode, na gode. Ni ne naku
Adam Suleiman Adam. Da fatan kun wuni lafiya. Idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin tamu, muna roƙonka da kai mana subscribing, saboda kuma ka danna mana liking ɗin in bidiyon ya burge ka. Amma idan kuma bai burge ka ba, to shikenan, in dai kana bibiyan mu insha Allah za ka samu wanda zai burge ka, Allah yadda. Sabida za mu yi ta kawo muku yadda za ku yi ku gudanar da wayar Android a cikin sauƙi insha Allah. Barakallahu fi.